tsaya wallahi ummi na gani fa mu kuma ba mu ganta ba sai kai kadai kake ganin ta sai dai mu taya ka addu'a ba addu'a kadai nake bukata ba rashin kunya zaka mun ki faɗa mu abin da kike so ne mana bismillahir rahmanir rahim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum sadaqallahu alazim kada ka sake min irin wannan abin ka zo ka sa a sani a gaba wai ina da aljanna wallahi ba zan tsaya ka cutar da ni akan wata banza karuwa kada ki kara karuwa mata alce Allah ya masa rasuwa baya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Ali ka sani wallahi kai ma sai na kashe kamar da kashe uwa wannan wace irin shashashan magana kake yi ne da Allah ku tsaya dan Allah sai ki fara yabba kun ga su ko mu je